Wani yabe? Ka gama goge motar ko? Ka gama? Allah ta rika tuwa ka. Da zirin yobe. Kai kin ne duk jihar yobe. Allah ƙara lafiya sarki. Za ku tafi cikin gidan kuwa. Iya kuwa lafiya. Ba inda ban share ba sarauta. Duk kuma wanda ya zo kofar nan bana bari ya shigo. Ka san mutanen nan ba abun yara bane. Kai wannan surutun ka yayi yawa fa. Surutun shi yayi yawa sarki. Ba surutun shi bane yayi, shi ma kawo wasu ƙorafin sa ne. Sarauta. A hankali man. Sarauta. Allah ƙara lafiya sarauta. Ban ma mace da dama na son faɗa ma. Ina so zan tafi Abuja ne. Abuja kenan. Ka gama lafiya sarauta. Kai za ka je lafiya ƙalau kana sarauta. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Sarauta. Ya hana sarki ya sarauta. A san wannan surutun shi yayi yawa. Sarauta. Je wajen aikin. Okay, sarauta. Bari Daga can tun da ka gama. Daga can ba goge ba. Can ba goge ba. Ya isa. Allah ƙara sarauta. Na ji kamar azu kana magana da sarki. Ni akwai magana na da shi ya da. Yawa. Subhanallahi sannu. Nana kafra. Ya abin da yake ciki. Za a yi bayani. Ka ji ba? Kuma zan kira antin ka dai. Ka ji ba? To shikenan Allah ya kiyaye. Sarki. Prince Production.